billahi lazi ni da gaske nake na rantsa da Allah Gabon ta fi kowace a gurina. Billahi lazi la ilaha illa huwa ina faɗa da babban murya. Allah wallahi. Maula kake. Na ji ne maulaf. Maula kake. A maulan ma guri take samu. Wani in ya isa yi a bashi. Maula kake. To ku je sai gobe to Ba komai. To madalla dai. ka ce Allah ya sa da ta wada. Ba komai. Allah ya sa ta wada. Mu da yau mun zauna majalisa ba komai amma dai komai. Haka abin yake ai. Ruwan ne ne. In za ka to sai ka to da tsaraba ka komai. wuri. To da nunu sai gobe. Ba wani abu. Yawwa. Godiya muke. Nawa na gode. Madalla dai. Ya haji. Na'am. Madalla. Allah ba ma alheri. Na gode ko. Yawa. Allah ba ma alheri. Yawa haka za ka kare. Buncan buncan. A'a. Billahi lazi. To me na ce maka? Kawai da kai magana na ce maula da shi ne ya. Wai shikenan dai. Ba komai. Faɗi mana. Ba komai shikenan. Shikenan. Amma a rayuwar nan ba a ce yau wani ya zo da sulhun rayuwa ya kamata a ce an samu an sasanta. Haka ne ma. Ai ita rayuwa ai haka zaman rayuwa yake ai. Ai mutum yanzu misali ya zo da masala ai nan mu zaman masala muke ba ba gaba da kowa ba wanda muke gaba da babu shi kuma ba wai mun yadda ka wai muna wani maula a wajen wani ba ruwan mu da Allah muka dogara ba maula kake ba wa alaikum salam bakan ku dai na gajiya Allah baka dai bakan ku dai na gajiya Ya yau ya rayuwa. Ya rayuwa ya ruwa. Aya da mala. baka na gajiya madalla Allah ne ba Na'am. Na ɗan zo da ɗan wani ƙorafi da kuma neman wani taimako a gare ka. To a matsayin ku nan malamai masana wannan baiwa Allah iyali na ce. To amma gaskiya a rayuwar yanzu babu abin da yake samun ciwon kai kamar ta. Mata na biyu. Ita ce amarya. Sannan ina samun matsatsaloli da ita ta ɓangaren kullum a cikin ƙorafi take. Kullum ban mata adalci ba kuma ban mata daidai ba ga laulai to da na yi iyayi na gaji to a matsayin ku na dattija kuma malamai masana sai na zo ni da ita na ɗauko kafa na kawo dan Allah a gaya mana ƙalan lahu ƙalan rasulullahi ni da wai da zai sake ta aure ta Kamar yaya? Haka malam. Shi aure ana yin sa ne don nishaɗi da jin daɗi. Kuma gaba kuma ibada ce. Ibada ita tafi yawa. Kuma jaraba su malam. To ai shine ai misali na takura sai zai iya rabuwa da aure ta. Banda jaraba dole ne sai kun aure fararen ku? Dole ne sai kun aure fararen? yalla ranka ya dade amma akramakallah ai dan sam dan half cast ai ko no cast za a samu. Shi yasa dole kullun jiddan ku tsaya abu. Ke baiwa Allah yana baki abinci? Yana baki ruwan sha? Akwai makwanci? Akwai sutura? Idan akwai abin wannan kai na kowa jaraba duniya ganga kaga kai ku tashi an jima ku je kwa dawo in ya tafi sai a yi muku shari'a ta gaske ke ta jikin shi abu ke saki jikin ki cinga motsi dole ne ga ganin ki kamar wata kantoma ne yanzu wannan shargabshi ɗan yarinya wallahi Allah sai ga manzo Allah mun da ka san rike ta haka ne ai kan mi shashanci ne da ni da kai shi yasa nace ka bari ka san ba na iya rike kai na shi yasa nace ka bari sai ka tafi an jima ma hannu yanzu kai kana da wannan sai ga Allah ka saka kana korafi gofar uba sunan wata ma'aikata waya sunanta Federal Secretariat gofar uba kai billahi allazi na ji ka ce wai in sun tafi wai bana nan za su dawo to wallahi baka isa ba to a yanke hukunci zan yi na kowa sai da kai ai ba wallahi a to he dan majalisar amma ba inda za ina nan wani irin yin jaraba ce wannan da banza ƙaryar wabi zaka duka wani ma da to kuma wuta dan kai ba sai ka yanke wani hukunci ba gaskiya to fara yanke wannan a'a ba zai yi ba wallahi ba zai yi ban san wanda zaka zo kamar wannan ba dan Allah kai hakuri kan mu jayayya kan mu wannan isa muke haka ni da kowa mutumin banza mutum na yadda ni fa sai na yanke hukuncin nan wallahi sai na yanke to ina nan kana nan ko ina nan kana nan ina nan kana nan ina nan to za mu ga waye mai wajen lamba ɗaya ya kake min haka ya kake haka lamba ɗaya to ka bari ka ga abin da zai faru ta kun to ba matsala jarumshi sai aka ce kai aure